Dakata ke na biyo karkice na makaro tun da so tsawon abu ne ki taimaka ki ce cire. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana MKM Inuwa. Ina nan tare da shahararrun dancers ɗin wato Brothers Boys. Nan da kwana biyu za mu fitar wa masoya za su ga fim a Instagram, YouTube, Facebook, da dai channel and da dai sauransu. Kai ina tare da ku. Yeah, my name is Ahmad Hassan. Amma wanda kun fi sani da Mr. B-Boy. Ina tare da Karo Dancers da kuma Badass Group Dancer wa'inda kun sani a nan garin Riba. An san mu a Biri, Zuru, kai Sokoto, Abuja, Lagos, ko ina da ko ina. Za mu fi san muku da sabon videos da zai fito na rawa, sa'annan kuma da na shahararren mawaƙin nan MKM Inuwa. Sai ku saurare mu da nan zuwa ran Talata. Brothers Boys Group Dancer da MKM Inuwa. Yeah!